Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shiri. A yau ne Allah ya yarda zan yi yadda za ku haɗa kiɗa ta cikin wayar samun irin ta wuyan gani dole maza su biki don baki ba bakin jini ta bude mun ido cikin su mintunan da ban gani ta harbe ni da kyau ta mu zuciya na musini na ma zai yi raba hanta da gudan jini abun da kika mun kawai dole ne ma ki sani kina da kyau kawai dole ne ma ki sani a cikin wayar ku ta Android. Amma dan Allah ka nuna muku ka daure ka taimaka to wannan channel din subscribe kana ka nuna mata alama kararrawa ce da zarar na ɗauko kowane sabon bidiyo YouTube za su sanar da ka. Fata ka zo ka shiga cikin Play Store naka ka yi downloading ɗin application mai suna Walba. A gan shi nan ne na riga na install Play Store batun da kowa ya san Play Store. Idan ka je ka Play Store sai ka rubuta Walba ka yi sacin ka yau downloading ɗinsa sai ka zo ka shige shi kamar haka. So ka ga bayan ka shige shi a shi na anan ka ganin duk kalar sacin da kake so za ka iya haɗawa da za ka ke so mai mu yanzu mu ce muna so a haɗa danda ka sani nan nasu kaman maciji a kogo tunani na zamu dace kaman tinkiya da rago kuma zai yi kyau da kallo mu ne amarya da ango kin gani ina da sana'a kuma ina da kongo kuma baki son baka nike in je in bude shago dan zaman mu ni da ke kaman da ci gaba na hango tunda ni ina da jama'a har su Adamu Zango da mawaka da yambo masu abota da tango kuma an sani a Lagos nan argarin Jalingo dan mama dan kauna sai sun ko miki mango yi play dinsa sai dai dan gyare-gyare da za ku yi masa sai shi ne za ka zo ka kashi da na zagaye shiga ka zo ka shiga bayan ka shiga a nan ma ga hannun jira alamun lau shi za ka zo shi ma ya shige shi kamar haka bayan ka shiga shi ka ga duka nan wajen ina so ki sani kyau kin wuce gasa kuma na iya maganganu fiye da dan siyasa yawa kina son cakulkulu ni na iya wasa kina so ki leka zuciya ni zan baki kilasa tsohuwar magana ai garin masoyi babu nisa har cikin garin Kano yana da yar uwa Nafisa za ta miki farfesun kansa mai kyau sai dariya ta fesa ta ce saurayi kamar mu sha anu mu gaisa samari suna ta sona suna murmuri a nesa kai kadai ka tabbarai na ji kamar na taka kusa tintini na so na amsa dole dai na kai ka nesa ina son ka mai kalamai ga kunne na ka fesa mai kyau ke zaki iya kisa kamar fim kamar waka ko daga ina kika fito ina so ki sani ko ba kya kula samari ba kya tuwo da gari mai kyau bugu da kari ina so ki sani a cikin shi wannan wanda ba su da so ba a wannan da dadi kamar fim shi kuma za ka iya kamar waka da dadi kawai kin ado kin mu shock mana kin kabare ko ki saya ko kuma ki kashe rai ina so ki sani ko daga ina kika fito ina so ki sani ko ba kya kula samari ba kya tuwo da gari mai kyau bugu da kari ina so ki sani za ku zo ku shige shi ina so ki sani taɓa kansa kun ganin kuna taɓa kansa nan shi ma zai ba ku dama kawai kin haɗu you are beautiful sun Allah da cikin application ɗin gada za ka iya haɗa duk kalar kiɗan da kake so kuma ina roƙonka don Allah ka taimaka ka yi mini subscribing kana ka danna mini alamar ƙararrawa na gode.